Assalamu alaikum warahmatullahi. Cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi ma wayoyin Samsung wiping ko kuma formatting. Akwai manyan wayoyin Samsung wanda za ka ga suna da matsala wajen saka su recovery mode balle ka iya musu restore. Wannan da kuke gani model Samsung A13 ce. Akwai ire-iren su irin version 2, 13, 14 haka za ka ga suna ba da matsala in za ka saka su recovery mode. To akwai hanyar da ake bi a saka su recovery mode ta yadda cikin sauƙi za ka iya musu formatting. Insha Allah shi ne zan nuna muku a cikin wannan bidiyo. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan da zan gwada jaraba saka ta recovery mode za ka ga ba za ta karɓa ba. Misali ma ga shi yanzu ko da zan gwada kashe ta kuma ba za ta mutu ba, za ta tambaye ni abun nan sai na sa key ɗinta. Haka ko da zan yi restarting redeeming kenan duka guda ne. Za ka ga ba za ta karɓa ba za ta karɓa kamar yadda tsohin version na Samsung suke yi ba. Abin da zan yi yanzu insha Allah shi ne kenan bari ku gani. Zan jaraba saka ta recovery mode. Abin da za ka yi nan za ka danne madannin kashewa ko kuma in ce na kunnawa da volume na button na rage volume za ka danne su biyu haka. Misali haka za ka danne su. Kana matse su duka guda biyu za ka ga za ta mutu da kanta. Tana mutuwa sai ka saki na rage volume sai ka danne kuma na ƙara volume ka riƙe su. Bari mu gani za ta shiga ko kuma ba za ta shiga ba. A nan idan ka yi nasara ta shiga recovery mode kawai ba matsala kenan za ka yi mata wiping cikin sauƙi ba tare da sai ka bi wata hanya ba mai wahala. Amma bari mu gani za ta shiga ko kuma ba za ta shiga ba. Ya danganta daga model ɗin Samsung. Wata za ka kai tsaye cikin sauƙi ta tashi ta baka musamman idan ba ta da abun nan data da yawa, ba ta da document da yawa, ba ta da nauyi cikin ƙwaƙwalwarta kenan. Amma wata za ka ta ɗan ja lokaci kamun ta abun nan. To kun gani gashi ta sake abun nan kawo fuskarta cikin key. Abin da ke nuna cewa ta ƙi shiga cikin recovery mode. Da haka abin da za ka yi a nan shi ne za ka nemi USB cable ɗinka ka jona kwamfutarka. Gashi kamar yadda kuke gani kana jona ta ka sa ta caji. Wata ko da abun nan ga cajin waya me ake cewa ko ga kuran ka jona ta misali ka jona ta caji ba sai ga kwamfuta ba za ta karɓa amma wata kuma sai ga kwamfuta. Yanzu kun ga na jona ta caji na jona ta ga kwamfuta ta bari mu sake jaraba ku gani kenan. Za mu danne volume da kuma power button sai ta mutu sai kuma saki volume mu danne da sama bari mu gani yanzu abin da za ta bada. Ok kun ga yanzu gashi nan kai tsaye ta shiga recovery mode. Gashi nan kuna gani Samsung A13 ce. Kun ga shi nan yanzu abin da za ka yi kawai za ka ja ka zo nan bisa ga quick data factory reset kawai ka shiga abin nan ka yi ok ka gama aikinka. To wannan da ake bi kenan ana saka manyan Samsung recovery mode kuma samu kai musu wiping kenan cikin sauƙi insha Allah.